أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkanmu da sake saduwa a wannan rana mai albarka ranar laraba yau 9 ga watan sha'ban hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina shekara 1447 wadda ya zo daidai da 28 ga watan 1 miladiyar annabi isa ɗan maryam 2026 ga mu a cikin wannan makaranta mai albarka sayyidina rasulullahi islamic institute aminu sale academy aminu sale tahfizul quran domin gabatar da karatunmu a cikin littafin riyadus salihin da muka saba gabatarwa kowane mako na ranar laraba alhamdulillah hausawa suna cewa zara ba ta buran dami sai mi sai igiya idan ka ɗaura abin nan gero ka ɗaure daminsa ba ka ɗaure ba ko dawa to sai ka zo kana zarewa ka ɗauki ɗaya ka ɗauki ɗaya ka ɗauki ɗaya ka ɗauki ɗaya wata rana idan ka dawo sai ka ga igiyan ne kawai ta sauro duk ka zare gaba ɗaya to yadda muka fara karatu a cikin wannan littafi mai albarka riyadus salihin mun fara da babul ikhlas shine babi na farko kuma Allah cikin ikon shi makon da ya gabata mun kammala wannan babul ikhlas yanzu za mu shiga cikin wani sabon babi ne wancan an yi mana magana akan tsarkake niyya da yin abu don Allah a bisa haka ake samun sakamako kyakkyawa a wajen Allah muka samu hadisin da ya zo na ƙarshe ya yi mana bayani akan mutane guda 3 waɗanda suna tafiya kwana ya kama su suka zo suka shiga cikin kogon dutse manzon Allah da kansa sallallahu alaihi wasallama yake ba da labarin wannan a sahabbai da mutanen suka shiga cikin dutsen sai wani mulmulallen dutse ya zo sai ya rufe kofar ba daman fita kenan kowannensu ya yi tawassuli da kyakkyawan aikin da ya san ya yi don Allah na farko ya yi dutse ya ɗan buɗe kaɗan na biyu ya yi dutse ya sake buɗewa na uku ya yi addu'a a yi tawassuli shi ma sai dutse ya buɗe gaba ɗaya ya tafi suka fito suka yi tafiyarsu to abinda nake so in ja hankalinmu shine duk abinda mutum zai yi shi ya tabbatar ya yi shi domin Allah shine za ka samu lada
idan kai abu don mutane su yaba maka, idan kai abu don mutane wai yau kai so kake a ce kana da mutane kana da jama'a, duk za ka iya samun su ɗin, amma kuma fara na gobe kiyama ba ka da lada a wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci mutane guda uku waɗanda za a zo da su filin alkiyama, za su yi ikirarin da bakinsu sun aikata abu kaza, sun aikata abu kaza, sun aikata abu kaza a gaban Allah, amma Allah ya rusa su ya ce kun yi amma ba domina kuka yi ba, saboda haka sai ku je ku wajen waɗanda za su ba ku ladan, kuma sai a kai su wuta. Za a zo da malami ya karantar, ya yi wa'azi, ya irshadin mutane, abubuwa iri-iri na alkhairai ya yi, amma ba shi da wannan ikhlasin a cikin zuciyarsa, ba don Allah ya yi ba, don a ce shi yau malam wane ne gwani ne, ko don a ce shi yau yana da jama'a, ai shi ne shugaban ƙungiya kaza, ai shi yana da jama'a, shi ne jagora kaza, saboda jama'a shi dai a ce yau akwai mabiya da yawa a tattare da shi, ba don Allah ya wani abin ba. Sai ya zo gaban Allah, Allah tambaye shi, na baka ilimi, me kai da wannan ilimin? Zai faɗa, ya Allah na karantar, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah ya ce ba domin na kai ba, kayi ne don mutane su yabe ka, kayi ne don kai a ce shugaban ƙungiya kaza, kayi ne don a ce kai yau jarumi ne ko wani abu mai kamar kaza. Sai ka je ka wajen waɗannan ɗin su baka ladan, kuma a tura shi wuta. Allah ya tsare mu. Za a zo da mai dukiya ya tsaya, in an ce muku za a zo da ba wai mutum ɗaya ba ne ba, nau'insu duka za a zo da su, waɗanda suka yi waɗannan abubuwan. Na gina makaranta, na yi masallaci, na taimaki marayu, na yi kaza, na yi kaza, abubuwa na alkhairai. Allah ce ba domin na kai ba, ai kayi ne don mutane su yaba ka. Kun san in ba ku manta ba, karatun da muka yi mako ba last week ba, kafin mu tafi, na gaya muku irin hasarar da masu dukiya suke tafkawa da dukiyar, in ma dukiyar ta kasance ta halal, domin in dukiyar haramun ce, dama inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, shi Allah mai tsarki ne, baya karɓan abu sai mai tsarki. Zan muku misali, Allah ya kiyaye, sai wani yaro ya saci naira 100, ko wata yarinya ta saci naira 100, tana fita sai ta ga wani mai bara, sai ta ce ga naira 50 sadaka, sai ta ba wa mutumin, ita kuma sai ta kashe naira 50. Kuna tsaman za ta samu lada? Ba ta samu lada ba, tunda asalin kudin na sata ne, don ku fahimci wannan. Amma idan halaliyarta ne, nata ne, ba ta aka yi wani aiki na ƙodago ta yi ta samu, sai ta yi sadaka da naira 50, ta ci ita naira 50, to wannan tana da lada a gurin Allah. Saboda haka dukiyar halal da ita ake aikata abu, ake samun lada a wajen Allah. In za ka ɗebi dukiya ta fi cikin gari ka gina masallatai ta gwamnati, wato dukiyar gwamnati, ka gina masallatai ko ka gina makaranti ko kai duk wani aiki da za ka yi, wallahi tallahi Allah bai karɓa ba. Ku fahimci wannan sosai. Kuna ƙananan yara, da haka ne zuciyarku za ta zama an tarbiyyantar da ita domin ta tsarkaka, ta nemi halal, wanda yanzu ma'al'asaf sai ka ji yanzu an fi yaban mutumin da ya zauna da turawa akan mu da muka tashi muka zauna da iyayenmu da kakanninmu, wai saboda an san wai bature baya sata. Idan aikin gwamnati ne,
waɗanda aka yi recognizing ɗinsu a ƙasashen turawa sai ka ji a wayannan ai an tabbatar mutanen kirki ne, ba sa sata, ba sa babakere da kuɗin hukuma. Amma wanda ya tashi shi a nan zai ɗabi kuɗin da zai cika ɗaki guda ya fita ya tafi da shi ba damuwarsa ba ne ba. Don Allah ta ya za a yi yanzu jama'a ce bature wanda yake kafiri ya ƙiye sata, amma kai musulmi da kake da sunan musulunci da kake da musuluncin, amma kai ne za ka ɗabi dukiyar da ma baka san maya za ka yi da ita ba. Saboda haka duk dukiyar da aka tara ta da haramun, duk irin alkhairan da za a yi da ita Allah baya so, babu lada a gurin Allah. Sai na ukunsu shine wanda zai je jihadi, ya fita filin jihadi, ya yi ta kashewa kafirai, amma niyyarsa ya je wannan gurin don a ce shi jarumi ne, ba ya je don ya ɗaukaka addinin Allah ba, don a ce aiwa da jarumi ne, baya tsoro, akwai ƙarfi a gunshi. Sai ya zo ya faɗa a gaban Allah, Allah ya ce wannan kayi ne domin mutane su faɗa, kuma sun faɗa, saboda haka ladanka yana wajensu a tura shi wuta. To don Allah jama'a yanzu menene abin da ya cancanta a gare mu, menene abin da ya dace a gare mu in ba mu tsaya mu yi abu domin Allah ba. Allah shine mai bada sakamako, Allah shine wanda wato in ya yarda da kai dukkan al'amuranka sun zama yardaddu. To ina jan hankalinmu a wannan wato babi na farko, kusan shine jigo a cikin dukkan babobin da za su zo a gaba. ‘Yan makaranta kuna fahimta na sosai, na ji kun yi shuru ne. Wannan babin da muka gama, babul ikhlas, shine jigo a cikin dukkan babobin da za su zo a gaba. Domin aikin da babu ikhlasi an karɓe shi ko ba karɓa ba? Ba karɓa ba. To ashe ku ya zama shine jigo. Kamar yanzu misali, kullum kana kwana kana sallah, nafila ma banda farilla kana ta yin farilla kullum, amma kwana ma kake kana yin nafila, kullum azumi kake yi, kana ba da zakka, kana sadaka, kana zuwa aikin hajji, amma ba ka da tauhidi a cikin zuciyarka. An karbi sallar? An karbi azumin? An karbi zakka? An karbi hajji? Tauhidi shine mi? Shine asali. Kun gane wannan? Yanzu idan aka zo aka kawo muku wata waka, aka ce muku shehu shine Allah, in ji su yadda suke faɗa, idan ka yarda akan haka, to yanzu zaka shekara 100 kana sallah aikin banza kake yi. In ka yarda aka ce ma akwai wani mutum da zai zama Allah, ba shehun ba ma, barin ɗauko muku ɗungurungum. Kun san na yi muku magana a kayan rantsuwa, cewa idan za a rantse da wa za a rantse? Da Allah. Ba a rantsewa da annabi Muhammadu, ba a rantsewa da shi, domin shi bawan Allah ne. Man kana yahlif falyahlif billah. Duk mutumin da zai rantsuwa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama, to rantse da Allah. Kada ka ce na rantse da annabi, to ko manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama kace shi ne Allah, to ka bar musulunci. Kuna ji na sosai? Duniya da lahira an yi kamar manzan Allah? Babu, ba yi ba. Duk halittar Allah gaba ɗaya an yi kamar manzan Allah? A'a, ba a yi ba. To ko shi kace shi Allah ne, ka bar musulunci, ka kafirta. Balle shehu kenan ko? Saboda haka ku kiyaye wannan bata da ta bayyana a yanzu,
kuna jin masu waƙe-waƙen nan wai idan an zo ana wani zancen wai majalisi za ku tashi a cikin tsinuwar Allah ne. Duk mutumin da yake halartar wannan majalisi fushin Allah sai ya shafe shi. Ku saurare ni ku ji ni sosai. Su zo suna kaɗe-kaɗen banza, suna faɗin kalmomi na shirka na banza, suna yi wa waƙa a wasu ƙattun banza. Wai su ne suke riƙe da duniya, su ne suke yin komai. Da suna nan ne, ai da ba sa nan, kafin su kuma fa waye riƙe duniyar. Don abin da ya sa nake so kar na wuce gurin bai ta tafiya, in shekaru nawa za a yi ana gaya muku tauhidi, wallahi tallahi ba za a gaya muku shi gaba ɗaya ba. Kuna dai da labarin annabi Nuhu, shi ne farkon manzo, sai da ya yi shekara 1000 babu 50 yana kira akan tauhidin nan. Shekara nawa ya yi? 1000 ba 50. A cikinku a nan makaranta akwai ɗan shekara 1000 ne? Ai to, akwai ɗan shekara 200? Akwai ɗan 100? To shekara 1000 fa ba 50 yana kira akan tauhidi. Kuma dukkan annabawan da suka zo bayan shi su ma suna yin kira ɗin nan ne a kayan wannan tauhidi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma da ya zo kiran nan yake yi akan mi? Akan tauhidi. Ina jan hankalinku, yara maza da suke yawo gurin waɗannan shaidanu masu wannan majalisi ɗin, su nesaci fushin Allah kar ya shafe su. Ina jan hankalinku ku kuma 'yan mata da kuka fara girma, ko a zo hidimar aurenku ku ce wai za ku gayyaci waɗannan masu majalisi su zo suna cewa shehu kaza shehu kaza shehu kaza, to kin yi bankwana da albarka a cikin aurenki kenan. Ku ji ni sosai dan na gaya muku, ba wani shehi a duniyan nan da aka aiko shi, ko gurin matarsa ba aiko shi ba, ko gurin 'ya'yansa ba aiko shi ba. Saboda haka shehi shi ma shehi ne kamar kowa, ya tsaya ya bi Allah, in ya bi Allah shi kenan, bai bi Allah ba Allah ya saka shi a wuta. Ku lura da wannan sosai, kar ku biye waƙe-waƙen nan na banza da suke yi, suna cewa shehu shine asalin kaza, shehu shine kaza, haskensa shine kaza. Duk ku rabu da wannan shirman, ku riƙe la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. To za mu shiga cikin wannan babi, shi kuma wannan babi na zai mana magana a kayan tuba. Kun san muna da kurakurai, domin kullum na adam katta wa khairul katta'in at-tawwabu. Dukkan ɗan adam mai kuskure ne, duk ɗan adam yana kuskure, to amma mafi kyawun mai kuskure shine wanda idan ya yi kuskuren aka gaya masa sai ce astaghfirullah. To amma za mu ji fa ba astaghfirullah ka faɗa kawai da bakinka ba, za mu ji sharuɗan tuba ɗin yadda suke. Ku kasa kunnanku sosai 'yan makaranta ku ji, kowannenku ya sani cewa kuna da assembly a rana kaza, kuna da assembly a rana kaza, kuna da inspection a lokaci kaza, kuna da kaza a lokaci kaza, sai kullum aikinka ko aikinki makara ne. Idan ka makara, in ka zo ka principal ya ce don me yasa ka makara, ka ce principal ba zan ƙara ba, sai ya maka ahuwa, sai ya ɗauki sunanka sai ya ajiye. Wani mako sai ka zo, don me yasa ka makara, principal ba zan ƙara ba, ai wancan mako ma ka faɗa, zai iya maka ahuwa. Wani mako ma ka zo ka,
to fa abin ya zama wasa kenan, ba za a kyale ka ba sai an ɗauki hukunci a kanka. Haka ne? To ina kuma ga wanda principal sai ya kama shi, ka makara, na makara principal, kuma in Allah da mako mai zuwa ma zan ƙara makara, ba zai kyale ka ba ko kuwa? To haka tuba take da istighfari, a haɗe suke waɗannan guda biyun. Babu tauhid, malam ya ce wannan babi zai yi mana magana a babu tauba, kai wannan zai yi mana magana a kayan tuba. To me ma'anar tuba ɗin? Ma'anar tuba in ji malamai shine mutum ya daina aikata abin da Allah ya hana, ya komo kan abin da Allah ya yi umarni a aikata. Kuna ji na sosai 'yan makaranta? In an tambaye ku babu tauba, sai ku ce wannan babi ya zo ya sanar da mu yadda ake yin tuba. Menene tubar kuma? Tuba shine mutum ya daina aikata abin da Allah ya hana, ya koma kan abin da Allah ya yi umarni a aikata. Kun fahimce ni? Qala ulama, yace sai malamai suka ce at-taubatu wajibatun min kulli zambin. Ita tuban nan wajibi ne akan kowanne zunubi. Me ake nufi da wajibi ne akan kowanne zunubi? Ma'ana duk irin zunubin da mutum yake yi, duk irin zunubin da mutum yake, to Allah ya tilasta masa sai ya tuba. Allah ya tilasta ma kai sauri ka tuba. Idan baka tuba ba, kai wa kanka, amma idan ka tuba sai ka samu rahamar Allah, sai ya gafarta maka. Sai ya ce fa in kanatil ma'asiyatu bainal abdi wa bainallahi, nan za a kasa mana yadda tubar take. Idan tuban ta kasance bainal abdi wa bainallahi, tuba tsakanin bawa ne da Allah, tsakaninku ne dukkanku nan da Allah Ubangijinku, tsakaninmu nan duka mu da Allah da Ubangijinmu. La ta ta'allaku bi haƙƙi adamiyyin, wannan sha'anin tubar bai rataya ko bai ta'alluki da tsakanin ɗan adam ba ne, hakkin Allah kenan, ba zancen na ɗan adam ba ne ba. Ya ce falaha thalathatu shurut, wannan tubar tana da sharuɗa guda uku. Zan tambaye ku fa 'yan makaranta bayan na gama. Idan saɓan da ka aikata tsakaninka da Allah ne kai ɗan adam, to sharuɗan tubanka guda nawa ne? Guda uku. Ya ce ahaduhuma, na farko shine an yuqli'a anil ma'asiya. Sharaɗi na farko, ka bar saɓan nan take lokacin da ya zo maka. Ilimi yana zuwa maka, ka san wannan abin saɓan Allah ne, bar shi nan take. Shine an yuqli'a anil ma'asiya, mutum ya bar wannan saɓo nan take. Misali, kai ne baka san cewa shan taba haramun bane ba. Kai ne misali baka sani ba, baka san shan taba haramun bane, sai ka kama taba kana zuƙa, sai ga wani malami kusan ka sai ya ce, wane shan taban nan fa haramun ne a musulunci, baka sani bane? Sai ka ce ban sani ba. Ka kunna ta kenan fa. To ba za ka ce to bari in dan zuƙe ta gaba ɗaya sai in tuba, a'a sai ka take ta gaba ɗaya, ka tuba kenan. Haka hukuncin giya ya sauka. Waɗansu daga cikin sahabbai ba su san an haramta shan giya gaba ɗaya ba, domin ayoyi sun sauka ɗaya bayan ɗaya akan haramcin shan giya, saboda yadda larabawa suka saba da shan giya. To da aka gaya musu cewa an haramta shan giya a wannan lokacin, wani ya ce to
ko na ɗan ƙarasa wannan sauran ne aka ce a'a, amma da yawa suka dinga fitowa da ita suna ta zubar da ita, labari ya isa a wajensu, suka dinga zubar da ita a cikin lambatu, suna ta zubar da ita a cikin lambatu. To wannan shine take ka bar wannan zunubin. Kowa ya san ƙarya ba ta da kyau, ko tana da kyau? Ai ba sai an gaya maka tana da kyau ko ba ta da kyau ba, tunda kai kanka ka san dai ba abu ne mai kyau ba ko? To kar ka yadda ka ce astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allah na tuba, ƙaryan nan da nake yi ba zan sake ba, gobe ka sake. To kar ka yadda ya zama na ka bar ta gaba ɗaya har abada. To sai mu je gaba. Na biyu ya ce wa an yandama ala fi'liha, sannan kuma ka yi nadama a bisa aikata wannan aikin da ka yi na saɓan. Ka dinga jin ba daɗi a zuciyarka, ka yanzu ni na aikata wannan na saɓo Allah, a cikin zuciyarka na cewa Ubangiji mai girman nan a ce ni na saɓa masa. Kana ganin girman Allah a zuciyarka, kana ganin munin wannan abin da kai ɗin. Wasalisu na uku, an ya'zima Allah ya'uda ilaiha abadan, kuma sannan yayi niyya a zuciyarsa cewa ba zai sake komawa akan aikata wannan saban ba har abada, kamar yadda dai mai ahlari ya kawo mana. Wa shurutut taubatu, yace sharaɗan tuba annadamu, yin nadama alama fata a bisa abin da ya tsere maka, wanniyatu da yin niyya Allah ya'uda ila zambin, ba za ka sake komawa zuwa ga wannan zunubin ba, fi ma baqiya alaihi min umrihi, cikin abin da ya sauro daga rayuwarka, ma'ana har abada ba za ka sake koma ba. To shine ya kawo su anan a jumlace. An ji waɗannan sharuɗa guda uku. Na farko, mutum ya bar saɓan take ko shine an yuqli anil ma'asiya. Na biyu shine an yandama ala fi'liha, kai nadama, wato nadaman nan ka dinga jimami, ka dinga wato da na sani akan aikata wannan saɓan, kana tuna girman Allah a kansa. Na uku shine ba za ka sake komawa wannan saɓo ba har abada. fa'in fuqida ahadu thalathati lam tasihhu taubatuhu. Malam ya ce idan ɗaya daga cikin ukun nan ya faɗi, guda ukun nan da aka faɗa, sai ka yasar da guda ɗaya, to ba karɓi tubanka ba. Idan an rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa guda uku, tuba ba ta inganta ba. Abin da ake nufi, dole ne mutum ya bar sabo take lokacin da ilimi ya zo a gare shi, kamar yadda ne muku bayani. Ya yi nadama, ya dinga tuna girman Allah akan saba wa Allah da ya yi, da kuma tunanin irin azabar wutar da Allah ya tanada ma wanda ya saɓe shi ɗin. Wutar za ka dinga tunani ka ce yanzu wutar duniya ake cewa 1/70 ne na wutar lahira. Yanzu idan wutar lahira mutum ya shiga, ya zai ji kenan? Kuma kun san wuta fa ita rami ne, ƙasa take, aljanna ita take sama, fi jannatin aliya, kamar da na gaya muku. Amma ita wuta a ƙasa take, rami ne cikin rami, rami ne cikin rami. Kun ga duk wutar duniyan nan gaba ɗayanta, idan an tara ta kaf, ƙwaya ɗaya ne daga cikin 70 ɗin wutar jahannama. To waye zai iya jurewa? A cikinku akwai wani wanda zai iya rike mana garwashin wuta? Mu fito da shi a ɗauke shi a bidiyo a nuna shi. A cikinku akwai wanda zai rikewa garwashin wuta? Babu ko? Haka ya ɗauki garwashin wutan, haka sai ya rike. In ya rike shi a hannu har ya bushe gaba ɗaya, akwai mai iyawa? A cikinku akwai wanda zai ɗauki dutsen guga, ya ƙure lambar dutsen guga ɗin, sai ya ɗauka sai ya dinga gogawa a kansa.
akwai wanda in ya sa dutsen guga zai goga shi a cikinsa. To misali karami to an gama tuwo kenan, an gama tukawa gaba daya, sai mutum ya sa hannunsa a ciki yana ɗebowa yana ci, zai iya? Ba zai iya ba ko? To bari na gaya muku, wutar duniya da kuke ganin ta 'yar karama ce akan ta lahira. To sai ka tuna girman Allah cewa ka saba masa zai saka ka a cikin wutar da ta kai rubin wannan sau 70 da wani abu. Ba an ce akwai sharu ba? Sharu Musa ko kuwa? To ya zo ya rike mana wuta mu gani. Duk ƙarya ce fa, duk ƙarya ce. Akwai wani mutum da ake ce masa sharu ɗin ai, da aka zo za a yi wasan wuta, sai wani mutum ya ɗauko taba ne, sai ya ɗauko taba sai manna masa a naman wuyansa, yana haka yana jin wutar, ya ƙona masa nan sosai. Amma wai su ne wanda za su saba Allah, sai abinda suka ga dama su ce wai su sharifai ne, wai jikokin annabi ne. Dan Allah, idan kai jikan annabi ne kam, ya cancanta ka bi annabi ko ka saba wa annabi? Ka bi annabi ko? Jika ko? To ɗama ai dole ya yi masa biyayya, ballantana wani jika kuma. Saboda haka da irin wannan ƙarerayin ake bi, ake samun ku, ake gurɓatar muku da addini, a ce muku wannan ai sharu ne ya zo a kawo masa abin da yake so, duk abin da ya ce kawai komi sai a yi masa. Ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma wasu a masa a ce wai jikan annabi ne. To bai zama jikan annabi ba. Jikan annabi shine mai bin abin da annabi ya ce. Na yi muku kissar guda 4. Na gaya muku annabi Adam ɗansa Qabil, na gaya muku annabi Nuhu ɗansa Kan'an, na gaya muku matar annabi Nuhu, na gaya muku matar annabi Lutu, kai har na zo na gaya muku ma Abu Talib baffan annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ya fi kowa ƙaunar annabi da kyautata masa, ya zama yana karewa annabi daga abubuwa da dama, amma bai mutu da kalmatin shahada ba. Saboda haka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne. Amma duk wanda zai zo muku ƙaryan shi wani sharifi ne ko shi wani shehi ne, ya kawo muku saban Allah ko ya kawo muku shirka, ku rabu da shi, ku riƙe addininku ƙamƙam. An ce mun lokaci yayi, to da ya kamata a ce mu shigo kuma tsakanin shi mutum da ɗan uwansa mutum. Idan Allah ya nuna mana mako mai zuwa insha Allah ta'ala, sai mu shiga mu ji kuma sharuɗan tuba tsakaninka da ɗan uwanka wanda ka cuce shi, shi kuma yaya yake, shine sai malam ya kawo ya ce waɗannan guda 3, sannan kuma sai ka mayar masa abin da ka riga ka cuce shi akai. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abinda muka faɗi daidai muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu ladansa, abinda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Allah ka sanya albarka a cikin zukatanmu, Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu gaba ɗaya, Allah kuma ka saka mana tsoronka a cikin zukatanmu, Allah ka sa mana girmanka a cikin zukatanmu, Allah ka kaskantar da duniya da abin da ke cikinta a cikin zukatanmu. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Insha Allah ta'ala sai Allah ya kai mu mako mai zuwa. Idan muka yi mako na 1 na 2 na 3 fa shikenan, fa Ramadan ya zo kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.